yaƙi aso, yaƙi aso, yaƙi aso. Kaga yaƙi kan so wanda duk zayayi burinsa ya nasara. Inda so da amana kaga hero ashe shi ne zai gagara. Shi ko ciwon so zafinsa kun sani ya zarce na sabara. Ya kama jikinka sai ka koma kamar wani layin shatara. Ba ruwansa da mulki ko sarauta haɗa har malam mai bara. So hakika ne ba haka nake nufi ba, sai dai ni na san cewa Salma rama abin da kai mata take domin ka sani cewa zuciyar mace tana da wani abu guda da sai ta aminta take asirta. Abin da Salma take nufi har yanzu tana son ka kuma shi ne Allah wallahi ai kai nasara mu ya goji Barka zuwa da Allazi. Barka zuwa da Allazi. Barka zuwa da Allazi. Girman kujera ka da Allazi. Barkan ku mai friend. Wallahi mahasaranka fadawanka. Mahasaranka fadawanka da Allazi. Na je office neman ka ban same ka ba. Wallahi su Jabir na samu su ne mana shaye-shaye a makaranta. Shaye-shaye? Wallahi sa. A makaranta ta? Kaga ta inda nan wani ya taka ni haura katanga. Usman da Jabir da Garzali. Ba ɗan iska irin Garzalin da wannan Jabir ɗin. A gaskiya abokaina, korar da aka yi wa Jabir a makarantar nan da matsala ba, waye bai san baban Jabir a ƙasan nan ba. Kada Allah gafara duk ba ta bakin ku bacin kun san Jabir zai dawo makarantar nan abu ne fa na kuɗi. Shi Jabir zai iya dawo makarantar nan amma Usman da Garzali sai dai wata makarantar domin sun ɓata wasu da sare. Oke so za mu gani dai shi ne. Kamar wani layin shatara ba ruwansa da mulki ko sarauta haɗa har malam mai bara. So haƙiƙa ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam PC. Ya gari. Alhamdulillah. Ya yara. Alhamdulillah. Da godiya. Ka gane ni kuwa? A na gane ka mana. Ba Alhaji Nura bane? Baban Jabir ko? Wallahi wata magana ce da na je gida na tarar wai an koro Jabir. Yaƙi aso. Wallahi yaron ne nake ga baya. Yaƙi aso. Yanzu dai me? Yaƙi aso. Alhaji aya inda a ce ka zo tun farko da wannan ai ba da za a yi mai wani abu ka ce. Yanzu dai shi ba nan ba. Wannan dan cewa yara ala 100 ne. Shi kenan Alhaji ba wani abu. Na gurin da insha Allah Allah za ga yawa. sai ka koma kamar wani layin shatara ba ruwansa da mulki ko sarauta haɗa har malam mai bara. So haƙiƙa ne yaƙi aso, yaƙi aso, yaƙi aso. Wake Salma baki san cewa Salim yana da wacce yake so bane? Yaƙi aso. Wacce yake so kuma? Salim. Zanna da dariya ba? Wallahi sai wani tabbatar Salma tana gaskiya wasan kokoyi na ya aiki. Da mun so muke mu gwada shi kai gaskiya Salma tana da kasan ka wannan. Gaskiya aboki na zo gaskiya yi wasan kokoyi na aiki. Na a yau ne tabbatar cewa Salma tana matakar san ka. Wasa nake yi. Da mulki ko sarauta haɗa har malam mai bara. So haƙiƙa ne yaƙi. Khalif, me kuma sasa da teburi? A me ko yau akan Maryam Badar.
barka da sa mai gidana. Barka da sa mai gidana. Ya ga jari. Ya ji ne ba. Komai ba komai wannan gari. Wai ba komai wannan gari. Ka huta lafiya. Ka huta lafiya. Salma ina son magana da ki. Ina son in gaya miki zuciyana ta kasa juriya. Salma ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Sai dai ban san me matsayi na a zuciya. Bari in gaya maka. Ba na son ne son. Ya kamata ki gane me kika mana Salma. Kai, ina son sanar da kai cewa zuciya ta mutum guda ɗaya. Wannan me sa'a da yake neman shiga mu hanci da kuɗi. Wannan kuma bai shafe ka ba dole sai ka sani. Za ka ba hanya wuce? Tabbas sai na mallaki wannan. Yaƙi a so yake ba da barkwanci ba in yazo yaƙi a so ya iya barkwanci yana da barkwanci sosai mutum ga yana da ilimi sosai amma sai dai akwai barkwanci ai kamar ya iya ko ciwon so zafin so kun sani ya zarce na sabara ya kama jikin Kai ne ko? Kai ne wanda kake yunkurin takun saka da ni akan sarki ko? kai ne wanda kake mana rashin ji a cikin makaranta ko Wai ka dinga wannan. Kai ba su arsu da kai. Sai mai rikashin arziki ba, ai rikashin matsiyata ba. Dan haka tabbata wace. yes of course ni dan kashin matsiyata ne amma kuma gashi ɗan kashin arziki tana so na kai da kai dakata ni ba sa'a sannan ni ba ratsan barci ba da ni kake so da ni ka taba kun ka taba ni ne kar ka ƙara shigowa hanya ta kana ni na to wai kai maye ne in tambaye ka ko ana dole a soyayya ne kai ma baka da zuciya ne baka da zuciya bari ka yanka je gida a ce kana so a koya maka yadda ake zuciya da sai ne zuciya ko da sai dai kasa da kai a gunna Dan magani. Wallahi ina son ka Sa'id. Yaƙi a so Kawai ina jin tsoron Kabir. Domin na ga yana wasu abubuwa akan duk wanda ya ce yana so. Bai kamata tsoron Kabir ya yi tasiri a zuciyanki ba. Saboda Kabir ba mala'ikan mutuwa bane. Kada ki bari tsoronsa ya sa ki furta abin da zuciyanki ba ta bukata. Ki rabu da shi kawai. Ya kama jikinka sai ka koma kamar Gamlat, me ke a nan gu? Dakata malam, suna tare da masoyinta kuma yanzu ma firan soyayya muke da ka gan mu da ita. Saboda haka kar ka zo ka ce za ka takura mana. Ke da ba kai ne wanda kake shige mata ko? Dama an bar labarin ka tun a baya. To ka kiyaye ni, za mu gauraya. Wallahi sai ka gane kuna kan baka ba wallahi ban karami. Tsoron a makabarta an karɓi cin hanci a makaranta da irin na gani. Hai, cin hanci a makaranta? Tsoron a masallaci. Ala Nura. Sa. Me ke faruwa ne? Good morning sir. Good morning sir. Dole a yi surutu. Me ke faruwa ne? Wajen surutun aka taɓo. Wajen surutun aka taɓo. Me ke faruwa? Allah raba mu dai da cin hanci sa. Amin sun. Cin hanci yayi yawa. Cin hanci. Kai! Da ido na ga an karɓi cin hanci a makaranta, sauran a masallaci sa. Bari na ƙarasa gurin ɗaliban can. To a ƙarasa. Yawa wannan sa, to kana musu darasi da yawa akan cin hanci tunda manya ma karɓa suke. Yawa sa.
haka Salim zai yi. Yan shi kenan sai ranar manje? Ni ma zan yi kuyewar ku gaba daya. To yanzu ke kin san tsaya zaki a ki jira mota da nisan zuwa. Kai kuma ya kamata a ce ya kamata mu tafi saboda kasa za mu taka ba mu da masu mota. To shikenan ai hakuri fa da me zan tafi. Ai hakuri da tsokanar da ni. Salim babba. Bye masu. Ai hakuri fa da tsokanar da ni. Ai hakuri da tsokanar da ni. Ai hakuri. Kula min da kanki ba. Ciwon so zafin sa kun sani ya zarce da sabara ya kama jikinka sai ka koma. Yaƙi a so, yaƙi a so, yaƙi a so, kaga yaƙi kan so wanda duk za ya yi burinsa ya nasara. Inda so da amana kaga hero ashe shi ne zai gagara. Shi kwa ciwon so zafin sa kun sani ya zarce da sabara ya kama jikinka sai ka koma kamar wani layi 19 ba ruwansa da mulki sarauta hada har malam mai bara so hakika ne yaƙi a so yaƙi a so yaƙi a so